أرحم الراحمين يا رب العالمين يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا الله muna roƙonka wani taron da aka hada domin kishin ƙasa da tsofaffin ɗalibai abokan karatu mai girma gwamnan jihar Kebbi suka hada na tunanin ƙaddamar da ainihin malamai masu ta kai domin koyar da ƙannansu. A wannan taro da muka shirya domin ƙaddamar da wato maluma na sa kai volunteer teachers da kuma ƙaddamar da canjin suna na makarantar makerar gandu a makarantar government day secondary school makerar gandu zuwa sabon suna wato Dr. Nasir Idris Auren Gwandu government day secondary school. A hakikanin gaskiya wannan kaddamarwa na wa'annan maluma na sa kai da za a yi yanzu insha Allah wani abu ne wanda zai kawo ma wannan jiha tamu tarihi wurin bayar da tallafi ga su wa'annan hazikan matasa da suka sadaukar da kansu suka jajirce suka ji suna iya ba da tasu gudunmuwa a wannan jiha domin ganin cewa ilimin yara masu tasowa ɗalibai ya bunƙasa a matsayin tasu gudunmuwa. Mai girma mataimakin gwamna wannan ƙuduri namu yana ɗaya daga cikin gudunmuwar da ita wannan ƙungiya ta Kagosa ta ga ya dace ta yaba ta kuma gode da ayyukan mai girma gwamnan jihar Kebbi ita ma ta bada ta gudunmuwa. Daga ƙarshe a madadin dukkanin mambobin wannan ƙungiya tamu da kuma sauran malaman ita wannan makaranta muna godiya da wannan halarta da aka yi kuma muna addu'a ga wannan gwamnati da ta zo da sabon salo na hidima ma al'umma. Ubangiji Allah shi kama muku, Ubangiji Allah shi ƙara muku a zimma ta aiki kuma ya ƙara muku kariya kuma kada Allah ya sa ku gaji da ayyukan da kuka yi ma al'umma na alkhairi. Mun gode, mun gode, mun gode. An neme ni da in zo in gabatar da jawabi bisa ga irin gudunmuwa wadda wannan makarantar ta amfana daga mai girma gwamna a matsayin shi na tsohon ɗalibin wannan makarantar. Wato an ce yabon gwani ya zama dole. Alhaƙiƙa mai girma gwamna tun kafin ya san cewa zai zama gwamnan jihar Kebbi a matsayin shi na tsohon ɗalibin wannan makarantar ya gudanar da ayyuka na tallafi zuwa ga wannan makarantar da al'ummar ma da ke zaune a cikin wannan inda makarantar take zaune. Abu da farko da aka rubuta a nan wanda mai girma gwamna yawa wannan makarantar tun kafin ya zama gwamna shine bohol na ruwa. Ya gina ma wannan makarantar da al'ummar wannan unguwar inda makaranta take, ya gina musu bohol da tanki da kafafan famfuna, kuma ya hada wannan bohol din da wuta, kuma ya ci gaba da ɗaukar nauyin maintaining nashi. Daga ciki kuma ya ba da janareto babba sabo full domin ko da an ɗauke wuta za a iya amfani da wannan janareto domin a samu ruwa. Mai girma gwamna ya sa an yi renovating wato azuzuwa guda 3 na karatu, kuma haɗe da ofishin headmaster. Wannan aikin kamar da nace ina jaddadawa mai girma gwamna ya yi shi tun kafin ya zama gwamna. Na farko dai muna gode ma Allah da wannan rana din da ya gwada muna wannan al'amari wanda ni dai ban sani ba ko kamin in shigo wannan aiki ni dai ban taba gani ba kuma ban taba ji ba. Wannan shine na farko, don haka ina godiya da jinjina ga waɗanda suka yi wannan tunani, don ni dai wannan shine na farko. Ina ƙara maimaitawa, aikin ya yi kyau kwarai da gaske, tunani ne mai kyau, don haka muna godiya ga masu wannan tunani, kuma addu'an mu shine Allah shi yawaita mana
ire-iren masu wannan tunanin. Ita su baby law din nan haka da aka yi ta yi tanadin cewa ilimin bai ɗaya, ilimin kowa da kowa, haƙƙin kowa da kowa ne, ba wai gwamnati kawai ba. Ilimin kowa da kowa, education for all is the responsibility of all. Saboda haka tun daga farko ba mu ɗauka cewa gwamnati kawai take da haƙƙin ainihin ilmantar da 'ya'yan jihar Kebbi ba. uwana maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Dukkanin godiya da yabo sun tabbata ga Allah madaukakin sarki mai komi mai kowa wanda a cikin ikonsa da yardarsa ya ba mu ikon yin wannan taro a wannan lokaci. Alhamdulillahi muna ƙara Allah godiya da yabba a shugabannin wannan makaranta wannan tunani na canza sunan wannan makaranta daga makerar gandu zuwa ƙauren gandu ga manda secondary school. Da girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Idris ƙauren gandu sanin kowa ne idan ana magana mutane masu alheri na wannan zamani to yana ciki da kuma ko zai fada saboda kowa da Allah ya shi mutum ne wanda bai alheri ba da yini bai jin daɗi, kyauta ce kyautatawa da duman aiki na alheri da ka sani aka bincika za a ga hannunsa a ciki. Wannan kusan shi ne musabbabin da ita ƙauren gwandu motor primary school suka jajirce suka ga cewa ya zo ya amince kuma da amincewar gwamnati da masarauta aka canza sunan na makaranta zuwa auren gwandu motar primary school a wancan lokacin tun kafin ya tunanin zai zo kusa da siyasa. Yana cikin harkar sa ta kwadago ma'aikatan alheri kamar yadda aka faɗa wanda suka biyo baya kafin a canza sunan bayan canza sunan an lissafa kusan ba su da adadi. Wannan shine halin wannan bawa Allah. Auren gudun alƙawarin cewa biznillahi a kwanan nan an yi basa workshop na kudirin din malaman makaranta, to banda wannan akwai kudiri na ɗaukar malamai biznillahi ba da dewa ba. Ana tabbatar muku da cewa za a fara da volunteers duk inda suke a cikin wannan jiha, za a fara da su wanda suka bada lokacinsu da iliminsu da ƙarfinsu suna ba da ilimi ga yaran mu kyauta. Don haka in lokacin ɗauka ya yi a cikin wannan shekarar bi izinin Allah za a fara da su. Don haka tsaya a abin da ya dace a kiyaye a tabbatar da cewa an tsaya an yi kamar yadda kwamishina ta yi bayani. Don ka zo kana balansiya ko kuma aikin sa kai ba wata doka gare ka ba daban da wadda dokar da ka iske ta malam makaranta da abu kai ma kawo akan da a tafi. A gwamnati a ƙauren gwandu da gwamnati jihar Kebbi sun hau ya kwanye da Allah saka muku alheri. Mun gode Allah ya jawo.